Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mr. Yunusa ɗan ƙoƙiya. A yau ma dai na zo muku da wata garraɓasa mai matuƙar muhimmanci a gare ku baki ɗaya. Dan Allah? Ƙwarai kuwa, ina ma abota kallon fassarar Indiya a cikin harshen Hausa. To a yau ma nesa ta zo kusa. Na zo muku da wani group wanda in dai kana cikinsa za ka dinga sauke Indiya da zarar an sake ta. Da gaske kake yi? Ƙwarai kuwa da gaske nake yi. In dai kana cikin wannan group na BIP Indian Hausa, to duk wata Indiya da aka fassara aka sake ta, ko a yau aka saki wannan Indiya, to kai ma a yau ne za ka yi downloading ɗinta a wayarka, domin za ka gan su a jere, sai dai ka zaɓi Indiyan da ta yi maka sai ka yi downloading nata. Ruwa ta sha. Ƙwarai kuwa nesa ta zo kusa. Don haka ga duk wanda ya san shi ma'abocin downloading na Indian Hausa ne, kuma ma'abocin kallon fassarar ko ɗan downloading ne, kai ma za ka iya shiga cikin wannan group domin ka dinga saukewa ko a ina kake. Indiya ta daina baka wahala in dai kana a cikin wannan group na BIP Indian Hausa. Ƙwarai kuwa. Don haka yanzu ga duk wanda yake son ya shiga cikin wannan group na BIP Indian Hausa, to ga namban wayan WhatsApp nan, zai iya yin magana kai tsaye domin a saka shi a cikin wannan group, shi ma ya dinga downloading na Indiya kai tsaye. Na'am. Yauwa, don haka ku sa idonku a nan, yanzun nan zan ba ku misali. Za ka kalli yadda Indiyoyi suke zuwa kullum ko da yaushe, sannan kuma za ka kalli yadda za ka yi downloading nasu a cikin sauƙi. Don haka kai dai ka sa ido. Yauwa, assalamu alaikum. Yanzu haka ga group ɗin da nake muku bayani. Idan ka shigo cikin wannan group ɗin, in dai Indiya ce fassarar Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, D-Love, kai da dai sauran kamfanin da ke fassarar Indiya baki ɗaya, to da zarar an saka ka a cikin wannan group ɗin, in dai ka shiga ciki, magana ta ƙare, ba kai ba sake wahala wajen neman Indiya kowace kala ce. Kuma bari ku ga wani abu ma mafi daɗi. Idan kana so kai downloading ɗin Indiya, za ka ga Indiya kala biyu, muna da link sannan kuma muna da file a ciki. Yauwa, yanzu da zarar ka shigo cikin group ɗin nan, kun ga wani abu, bari muku misali. Idan kana so kai downloading, abu mafi sauki wajen da na kewaye ɗin nan, wannan kibiyar, da ka danna kibiyar nan za ka ga fim yana gudu, a haka ne zai yi downloading wayanka cikin sauri. Yauwa, to don haka kun ga abu mafi sauki kenan ka samu ka shiga cikin wannan group na BIP Indian Hausa daga Mustapha Zamani. Yauwa, in dai ka shiga cikin wannan group din za ku ga Indiya kala-kala, za ka zaɓi wadda kake so kai downloading. Indiya ko yau ne ta fita, to kai ma za ka same ta a yau din a cikin wannan group. Yanzu ga wani fim nan, Gadara. Idan ina son in downloading nashi, kawai zan danna wannan kibiyan da kuke gani. Da na danna za ku ga yana gudu, abinsa zai sauka shaf-shaf a wayana. Sannan kuma za ka kalla, idan kana so ka kalla ba sai ka sauke ba, idan kuma kana so ka sauke ne har ka tura ma wani, shine za ka yi downloading. Idan kuma kana so ka kalla ne kawai ba tare da ka sauke shi ba, ga link nan, kana shiga link din zai buɗe maka sai ka je ka kalla. Don haka ina kira ga duk ma'abota kallon fassarar Indiya da ku zo mu haɗu ni da ku a cikin wannan group na BIP Indian Hausa na Mustapha Zamani. Ga mai buƙatar ya shiga a ciki zai iya ɗaukar namba ga ta nan ta WhatsApp. In dai ka shigo wannan cikin group ɗin, to magana ta ƙare. Kuna ganin Indiya dai ga sunan ba a maganan su. Kamar yadda na gaya muku, Indiya kala-kala, Indiya iri-iri. Yauwa, sai dai ka danna downloading kawai ya sauka a wayarka. Kuna gani ba? Inda ina so in sauke ne, kawai da na danna zai dinga gudu, abinsa ya sauka a wayata. Don haka ina kira a gare ku masoya kallon fassarar Indiya, kama daga wannan kamfanonuwa da na gaya muku masu farin jini, Algaita, Sultan, Yusuf Zamani da kuma dai D-Love da Al Hussein da sauran dai fassarori da sauran kamfanin da ke fassara Indian Hausa. Kuna dai gani, idan ina so in sauke kawai zan danna na yi downloading abina. Indiya group na BIP yana jiran ku.